hannun da ba za ta canza a baya zama fitina kuma babu abin Allah ya tsora rai abin da za ta yi dan haka ne ke koma layi na biyu fa lam yastati bi lisani in ba ka da iko ka canza da hannunka canza da harshenka harshen nan naka shi ma in an duba cikin alqur'ani kamar yadda na faɗa a baya cewa ake da annabi Musa da ɗan uwansa annabi Harun idan sun je su ce da Fir'auna su jawo hankalinsa su yi masa gargaɗin shi ne wa kula da mu kaulan layyina yi masa magana mai taushi la'allahu ya tazakkar aw ya hasha kaga ce ai shi Allah ne wannan ita ce muguwa ma bid'a ta karshe kafirci ne ma na karshe amma duk da haka mahalicin da ya halicci Fir'auna da mahalicin da ya halicci annabi Musa da annabi Harun yace ku je in kun je ku masa magana mai taushi la'allahu ya tazakkar kila ya tuna abin da yake ba daidai bane aw ya hasha aiwa ya hasha Allah kuma ita tsoron Allah to kaga wanda ma ni dagawa mummunan dagawa ke to ina ga dan uwanka ba da ba mummunan dagawa yazo da ita ba to shehu Usman dan Kodi yake cewa idan magana da zaka yi akai kai insafi kai aiki da ilimi duba ga matsayinta mummuna ce to kuma annabi ce ga da zaka kauce idan baka da iko da hannu kauce da harshe idan baka da iko da harshen ma duk da zama fitina kauce da zuciyarka ga kyawun a zuciyarka kaga duka a ciki babu fitina babu rigima saboda kai kika ta kuka yi haka ma'ana da taslamu dan ku kubuta inda rabbikum a wajen ubangijinku da me za ku kubuta yace min malabasati munkarin bin nahi daga ainihin wato ma'ana cuɗanya an gane ko munkari bin nahi an munkari a kula da nan da kyau yawa cuɗanya munkari bin nahi an munkari wato ma'ana cuɗa shi ne ka hana mummuna to kuma ta hanyar ainihin hana mummuna ki zama kai ma da mummuna za ka hana ai kaga ya zama illa ma'ana ka hana mummuna kana magana ka hana bid'a to kuma a wajen hanawa sai ce ka kula kana so ka hana bid'a to a wajen hanawa taka ita ma sai ta zama mummuna ka canza mummuna da mummuna kaga babu ci gaba kenan misali kana maganar bid'a ne alhali baka san haka ba baka da taqiqi bil qur'an baka da taqiqi bil hadis baka da taqiqi bil qiyas baka da taqiqi bil ijma baka da taqiqi bil usul cewa wannan abin da kake yi surutun ka ana baka da taqiqi da wancan hujjojin cewa wannan abu mummuna ne sai ka je kana halawa kana rigima kana faɗa akai alhalin ko wannan abin saboda rashin ilimin ka na taqiqi mai kyau ne ka ɗauke shi kuma mummuna kana hana shi kaga ka je kana hana mummuna a zatanka da kuma mummuna alhalin kai ne ka aikata mu sai ke ta to kula min kula ba sace munkarin bin nahi kar ku rika cuɗanya wato abin ƙi da hani an munkarin kuma ku yi hani da abin ƙi yace domin akwai hukunci shine fa inna man yunkiru duk wanda yake musu ma la yahillu in kawo abinda musu wannan abu bai halatta ba a musulunci in an auna shi da waɗannan ma'auni kai kana ganin abun musu ne nan ko ba abun musu bane ma'ana kana ganin abu ne mara kyau nan ko mai kyau ne bil qur'an wal hadis wal ijma wal qiyas an fahimta sai suke cewa to abinda hukunci shine fa inna man yunki wanda yake musu ma la yahillu in kawo abinda musunsa bai halatta ba ma'ana wanda yake kyamar abinda kyamarsa bai halatta ba to shi ma hukuncinsa ba ka amilin munkari kamar kawai mai aikata mummuna ne yawwa hukuncinsa kenan wanda yake munana abin da bai halatta a munana shi ba to shi hukuncinsa ka amilin munkari kamar mai aikata ma mummuna ne direct yana hawo allazi yana hawo wannan da yake ganin shi yana hanawa alhali kuma shi ne yake aikata ma ainihin wato mummuna ɗin kai malamai ma suka ce ma au akbara
koma ya fi laifi akan abin ma da yake hanawa din. Domin abin da yake hana din ba shi da ilimin rarrabewa. Kamata ce amfani da ilimi kamar da muka baro a baya, yi amfani da ilimi sannan ya gane mummuna ce ga hanyar kauce mata ita ma ba da cin mutunci ba da wani abu ba, sannan idan kuma kyakkyawa ce ya gane a barbi ce ba tare da inkari ba. Wannan shine aiki na ilimi. Shehu da Usman ke cewa wani zalika da wannan ne ma na qartu lakum fi hadha alkitab, na ciro muku a wannan littafi kaga ni ke ce al-ikhtilafati, wato na ciro muku wato saɓani iri-iri da rabe-rabe iri-iri a kan bid'a, kuma yace ba na ciro shi bane da ka, ba na ciro shi bane da jahilcin shi Usman dan Hodiyo, yace na ciro shi ne da tabbacin alkur'ani da tabbacin hadisi da tabbacin ijma'i na malaman duka duniyar musulunci. Yace abin da yasa ne muku wannan aikin litashtanibu don ku nisanci inkara musul mafi hilabun abin da yake akwai saɓani. Kaga ana ina nufin ma da wani abu zai ana da saɓanin malamai, an fahimta wannan malami ya ce haka, wannan malami ya ce nan, wannan malami ya ce nan, to wannan maganar gaba ɗaya ka rika musunta, kana daga da mutane kana cewa bid'a kaza ice don ku nisanci wannan kwata-kwata ba ta taso ba. Duk abin da ya zama akwai saɓani na malamai, to ba a san ka rika kai wato guduma da ainihin kusa a kan wannan wurin. Kamar ba manta ba sati uku da ya wuce baya maganar da muka yi akan saɓani na ilimi akan man alimal ma'a wa sa'ida, wanda ya rasa ruwa ko ya rasa kuma ƙasar da zai yi taimama. Idan an duba ai da yawa mun faɗa cewa malamai sun kasu gida hudu, kowa da abin da ya ce, wani ya gabas, wani ya kudu, wani ya arewa, wani ya yamma. Amma muka ce ma da na biyar shi ne ɗan ɗarba ko shi ma ya faɗa. To kaga kamar irin wannan magana kana zuwa don ka ga nan su kawai abin da zaka ji aka fasara shikenan kawai sai ka hau mutane da kaji wani ya kauce daga iliminka daga saninka akan wannan kuma ya faɗi wata magana daban shikenan sai ka hau shi bid'a kayya kaza yace to don ku ne sanci irin wannan ihtilafat saba wadan da mu gustawa duka wannan musulunci a ilmanci bai zo da shi ba. Sannan kuma wa in karu min yace musun irin wannan daga gare ku la ya juzu kwata abin da ya zama akwai saɓani, wannan malami ya ce kaza na malami bai halatta ba a samu musu da ainihin caccaka a tare da ku kwata wannan bai halatta ba a cikin musulunci. Shi Usman dan Hodiyo ya ci gaba yake cewa wa inna ma nawhatukum ala hadha li'annakum tadhkuruna annakum tanhauna 'anil bid'i wal manakiri fa uridu an uinakum bi an uallimakum wajha at-taghyiri intaha. Ana yake cewa shi Usman dan Hodiyo ci gaba yake cewa inna ma na haituku ala hadha, na hana ku ne akan irin waɗannan abubuwan da na gama magana bi aminaku, abin da yasa na hana ku nake ga muku domin na ga cewa ku tazkumuna kuna riyawa annakum wai ku tanhauna anil bidai, kuna hana bid'a ne da wata fahimta. Abin da shi Usman dan Hodiyo yake gayawa masu irin wannan hali kenan. Yace abin da yasa ne muku wannan yace domin ku kuna riyawa annakum tanhauna 'anil bidai, ku kuna hani ne akan aikata bid'a wal manakiri da kuma hani akan aikata abubuwan da ba a so. Yace to fa uridu ni kuma sai nake nufin an kuɗi na ku in taimake ku don ku kubuta bi an uallimakum wajha at-taghyir, ku koyar da ku fuskar canje-canjen da bid'a take yi, ma'ana kala-kalar bid'a da rarrabuwarta. Don haka na tsaya kar ku rika faɗawa rani, na yi muku wannan bayani dalla-dalla don in taimake ku, domin ku kuna riyawa cewa kuna hana bid'a ne, kuna hana mummuna. Don haka ji shi Usman dan Hodiyo na tsaya ne muku wannan aiki bil Qur'an wal hadis wal ijma wal qiyas wa ijma'ul jamhurul ulama. Da haka ne muku wannan aiki zan taimake ku,
domin kar ku je ku faɗa ramin da kuna ganin gyara kuke kuma ɓarna kuke. Shi ko Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai ce kai gyara da ɓarna ba a gyara mummuna da mummuna. Saboda ba ka buɗe baki kai magana akan ilimi sai ka san wajhuhu wa taghyiruhu, sai ka san fuskarsa da kuma canje-canjensa don kar ka je ka afkara ne a garin sai iya wadda ba kai aiki da ilimi da koyi na malaman kwarai ba. Daga nan ci gaban ke cewa wa fi ta'lisil yatwana ayran qabla hadha al-kalam bi qalil fanzuru rahimakumullah fi aqsamil bid'ati wa wazuha wa li ta'lamu annahu laysa kullu bid'atin tunkaru bal takunu kama tarawna mustahabbatun fa yusabu alaiha wa mubahatun la yusabu wa la yu'aqabu alaiha wa wajibatun fa yusabu ala fi'liha wa yu'aqabu ala tarkiha wa makruhatun fa yusabu ala tarkiha wa la yu'aqabu ala fi'liha intaha. Sannan ya sake komawa wato shehu ne dan mu gane gurin mai aiki da abin da kamata mu zanna lafiya, wato ya koma ina sake summarizing, wato ina sake bin abin gaba-gaba ba cikin dogon bayani ba, zai dawo da hankalin mu gane. Sai ke cewa fi tahnisul ihwan, yace a cikin dai wannan littafi na tsarkake ɗan uwa ga barin shige-shigen da bai dace ba koma cikin zance, yace kafin wannan zancen dai wato kalilan idan an duba sai shi Usman dan Godi ke cewa ban zuru wato ku duba, in ka ji mala ya ce duba ba wai duban ido ba kadai ba ma mustaqilla ma ba da shi ke magana, domin kar ka ɗauka duba wai da bayan ido kawai ake duba, a babban duban ma da ake na ilimi, duba na zuci na nutsuwa wanda zai fito maka da ilimi shine babban duba. Amma wannan duba wannan ai gama gari ne, da jahili ma da mai ilimi duk da sun sa idonsa sai su gani. To duba na ilimi, duba na idraki, duba na insafi, na adalci, duba na hankali, to da shi ke so ka kawo ana yace banzo ma'ana ku duba rahimakumullah, Allah ya gyara aikin ku ko kuma Allah ya ji kanku, yace ku duba fi a kasamin bid'ati, a cikin rabe-raben bid'an nan da muka yi ta maganganu a kai. Sannan yace bayan kun duba kun riƙe wa zuha ku kiyaye ta, ma'ana ka haddace ta ka gane gurabobinta da kyau. Ice abin da nake so kenan za ka duba. Ice in kai haka ice wale ta alamu domin ku sani ya ku yan uwa, annan lamarin da sha'ani laysa kullu bid'atin tunkau, ba dukkan bid'a bace ake ragargaja ke ta ba. Bal bari ne ta kunu kama rauna, tana kasancewa ita bid'a kamar yadda kuka gani muka karantar da ku. Sai koma yake cewa mustahabbatu, akwai bid'a wacce take mustahabi, ya take yake cewa an aikata ta fa yusabu alaiha, ana bada lada a kanta. To kaga ashe idan baka da ilimin ko kuma son zuciya ne yasa ko kuma dane kawai ba nemi abu ba, mutum yayi bid'a mustahabiya ka dora masa kace wani dan bid'a, to kuma gashi in an aikata ta shi Usman dan Godi yace fa yusabu alaiha, kariya ma sarkin gwanin ubangiji malicin zai baka lada a kanta. Kamar misali wacce ce bid'a mustahabiya ta tarawih, kamar sallar tarawih, sallar ashan bayan kwa ai bid'a ce. To bid'a wacce ajinta shine a kiyaye, ina so a kiyaye ajujuwa, yace sallar tarawih bid'a ce mustahabi, ma'ana a wasu fai sai sa shi Usman da Godi yake cewa fa yusabu alaiha, ai ma'ana fa yusabu alaman fa'ala, fa yusabu ala fi'liha, ana ba da lada ga wanda ya aikata ta, ana ba da lada ga aikata ta. Ita ce wacce bid'a mustahabbiya. Kamar me sai ka ce kamar sallar asha, sallar ashan bid'a ce mustahabbiya, an fahimta. To kaga kayi ta za a baka lada. To kaga yanzu idan mutum ka zo ka tada shi na aikata wannan bid'a sai ka haushi, dan bid'a kayya ina magana. Kaga mutum
karatun da shehu Usman Danfodiyo ya ba mu yanzu nan to mutum ya zo ina gyaran abin da yake da kyau da kalma mummuna to aka ce wanda ya aikata mummuna inda zai aikata mummuna kai kuma da ka zo ka ne mai gyara da mummuna to ka fi shi laifi ka fi shi zunubi a wajen Allah da haka yake ci a kiyaye wurin da kyau shi yasa a cikin magana sai ke cewa ya shi ku da wanda zai taimaki masu tunanin cewa suna hani akan bid'a da kuma hani akan aikata mummuna wannan ta farko kenan wa mubahatu yace kuma akwai bid'a wato mubahiya wato ita bid'a mubahiya fala yusabu in kai bid'a mubahi fala yusabu ba za a baka lada kuma wala yu'aqabu kuma ba za a baka hukuma ka mai ta ma da bid'a ce ka fahimta a kiyaye ajin nan ita ake kira bid'a wato mubahiya kamar misalin wanne ne bid'a mubahi ka ɗauka kamar sanya tufafi kyakkyawa a gane tufafi mai aiki mai tsada da sauransu an bid'a ne ko shaɓa anan nan da muke shugaba ya yi ne an bai yi ko da safai sun yi ne saboda ka shi ma bid'a ne amma ɗan uwa ne ma'aikaci ba da kaga an caɓa bid'a an fahimta a'a ya aiki da karatu na uwa ya aiki da insafi shi ne adalci ya aiki da tunani so ake duk musulmi zama ɗan uwan kai ƙariya ma cewa aka yi imanin ka ba zai tabbata ba har sai ka zaci alheri ga ɗan uwanka kuma musuluncin muke so yi cicciyo ba mu faɗa rani saboda haka kamar mecece bid'a mubahiya sai ka ce kamar tufafi irin mai aiki caɓeɓe ɗin nan da manyan malamai suke saka da sarakuna da sauransu duk wannan bid'a ne amma wanne mubahi in ka aikata ba za a ce dan ka ɗinka riga ta 100 ni na ɗinka ta 5,000 kai in ka sa ta 100 a baka lada 100 ni kuma na ɗinka ta 5,000 a bani lada 5,000 ba a nisa ya ce fala ya samu ba za a sa maka lada ba ba za a samu lada ba yan ka ɗinka riga mai kyau mai rafahiya ko mota mai kyau mai rafahiya ko kuma keke ko babur da sauransu duka waɗannan abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya amfani da su ba aka sabai sai ka bid'a ce mu bayi ana yusabu idan kai gwargwadon arzikinka ba magana ce ta a baka lada ba wala ya kafa ko wala a yi maka hukuma ba dan annabi bai sa wasa ba su samu aji na nawa kenan na biyu sannan kuma sai aji na uku shi ma bid'a ne wa wajibatu akwai kuma bid'a wajiba iko sai Allah akwai ma bid'a wacce ta zama dole to kaga daga nan gurin mutum sai sa kansa hukumi kenan ba ka da ilimin rarrabewa ka kuma ka sani ba kuma shi kenan da an yi bid'a sai dai ka hau don ka hau irin wannan ba ta wajibi tunda ba ka rarrabewa san zuciya hana ka rarrabe ko kuma rashin ilimin ya hana ka rarrabe haka an faɗa matsala to ita ce shi dan gode ce ita ce ba na so ku fara akwai bid'a wacce take wajiba wato ita kuma fa yusabu ana ba da lada a daliliya in ka aikata ta ita wannan bid'a za a baka lada yawwa wani aqab kuma Allah zai maka hukuma ala tarkiha wato idan ka bata baka yi ba sai ka ga misali guda daya akwai su da yawa ce kamar wato katalwilul qur'an kamar ma'ana bin hanyar da za a rubuta alqur'ani ya fito da yawa in wadatu domin al'umma su karanci sabon Allah su karanci wajibi to yau da an ƙi wannan bid'a ta wajibi da zuba za ka je ka tarar da alƙur'ani bugu da yawa da makarantar da ta kuɓaɗe kawai ta ke san rigima a duniya ya za a yi a ba kowane ɗalibi kwafi zai wahala an ce ba za a bi wata hanya wadda za a samar da alƙur'ani wadda ba ita annabi bai yi amfani da ita ba zaɓai ba su yi amfani da ita ba ina fata an fahimta da ya za a yi alƙur'ani ya je hannun mutane da ya za a yi alƙur'ani ya wadata to kaga wannan yadda ake buga shi
aka yi injinan buga shi, aka yi injinan kawata shi, aka yi injinan sa masa leda, a buga shi da kyau da sha'awa, a yi babba mai gwara-gwara, a yi mai ƙanana, duka wannan ba a yi su zamanin shugaba ba. To a yi su ɗin nan dandanan kuma su wadata su ta sa ba za su yi tsadan da zai bayu ba za a iya mallaka ba. A mallaka saboda an yi shi da yawa, domin al'ummar musulmi wannan shi ne hankalinsu, wannan shi ne aljannarsu, wannan shi ne allansu, wannan shi ne annabinsu. To kamar yin shi a gyara a fito da hanyar da za a wazza'a shi ya samu, bid'a ne hanyar kuma ba wace. Idan an yi za a baka lada. So da ko gobe idan ka ba hanyar da kana da yan kuɗi ka je ka fanso su guda 100 ka zo ka kawo makaranta, an fahimta yadda aka wazzaƙo su bid'a ne, ka je ka samu kuɗi ka ɗauko su ka zo ka kawo makaranta za a baka lada. Su ma can da suka yadda aka wazzaƙa su za a ba su lada, an fahimta. Idan kuma musulmin suka taru ka ce Allah bai amfani da yin wani alƙur'ani ba za a buga shi ba, to a tsaya kawai ba za a buga shi ba, to yi wa za a yi musu hukuma. Idan a nawa kenan ba ta hudu ba? To saboda haka wannan ita ce wajiba kamar sha'anin alƙur'ani nan na ba. Sannan kuma wa makaruhat, akwai kuma bid'a makaruhiya, wato ita kuma idan an yi ta fa yusabu ala tarkiha. Ita bid'a makaruhi idan ka kiyinta lada za a baka. Yawwa, in ka kiyinta lada za a baka. Kuma wala yu'aqabu ala bid'a, an kuma ka aikata ta ba za a yi maka hukuma. Ita kuma ajin take. Yawwa, wato kamar mu ɗauki misali guda ɗaya, kamar keɓance kwanuka da yin wata ibada, kamar ka ce sai dirin juma'a za ka riƙa yin azumi, an fahimta. To kamar irin wannan ka keɓe da ranar juma'a ka ce za ka yi azumi, ai bid'a ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. To keɓance ranar juma'a nan da cewa ita kaɗai za ka dinga yin azumi, an gane. Idan ka ƙi za a baka lada, idan kuma ka aikata to ba za a maka hukuma ba, an fahimta. To kana ita ce makaruhiya. Yawwa, idan ka ƙi ware ta dan ita kawai, in ka ƙi to in Allah ya so ya yarda sai a baka lada, idan kuma ka yi to ko ba za a maka hukuma ba. To kaga ita ce wannan aji na hudu ke. To kaga ashe tilas ya zama dole da abin da a nan kaga za mu iya cewa wato kusan bid'ar guda uku ma da cikinsu, wato ana samun bonus, ana samun dama. Guda ɗaya ce mai tsauri, ita ce wacce aka ce ma kwata-kwata haramun ce, barinta ma, an fahimta? Barinta ma haramun ce, kaga ita ce ma tafi ƙarfin a aikata ma wannan bid'a. To kaga wannan misali da ka kawo, akwai misalai da yawa, shine ake cewa ahlul qiyas. Shi ilimi ai ba haka yake ba, idan ka zo da abu kuma da qiyasinsa. Shine misali ake cewa wato littafi na usulul fiqh, na asalin maganar fiqh, ya za a yi, me kashe-kashen ta zo, me asalin maganar, da wanne za a dora, saboda alhukmu yaduru bil zaman. Shi hukunci da ka gaishe yana juya da zamani, yanzu zamaninmu ga yadda ya juya, za a sa lasafika, za a yi abubuwa. To wani zamani idan in kan ban manta ba, da can lasafikar wani katin abu ne da karfe a sama fari mun dire, ko ba ka ba, haka yi ba, ka gane. Idan aka jefe ka da shi ma da jimikar, an gane. To yanzu ka ga jimbi dan abu ko dan amuri bai kai ba, gashi an makara. To akwai wanda ma aka dan dosa na shi ma kai ba za ka ce shi bane. To kaga al-hukmu yaduru bil zaman, shi hukunci juyawa yake da zamani tafiya yake. Haka ita ma bid'a dole an zo da ita sai an duba, ba kawai hayya a fara bid'a hayya mummuna hayya, ba haka ake. Ina fata an fahimta. Da haka yake cewa intaha, anan magana ta kai. Shi Usman dan wanda yake cewa bayi kuntu hijranu zil bid'atil muharramati muttafaqun alayhi
fa hal yajuzu ijranu bil bid'ati al makruhati aw la. Wato ba na ya bada ilimi kuma da tambaya. Shehi kenan. Yace fa yin kultu ni shi Usman dan Hudu idan nace akan wannan karatuka da muka yi in ka da hankalinka da tunaninka da abin da ka karanta. Yace idan na faɗa kuma bisa sigar tambaya. Idan na ce hijran kauracewar zilbi da aji ma'abocin bid'a al-muharramati bid'a muharrama wanda ka ganshi wato ma'ana ina aikata bid'a ta haramu to wai kaurace masa in guje masa shine kauracewa in ki mu'amala da shi muttafaqun alaihi malaman hadisi sun gamu akan gabaki daya mai bid'a ta haramu ka guje masa gabaki daya a hal ya juzu idan malaman hadisi kai can sun gama akan cewa dukkan mai bid'a wacce take ta haram malamai sun gama akan gaba ɗaya ka kaurace masa dukkan malamai sun yi dai wannan bid'a ce kake aikatawa wacce musulunci ce haramun ce malamai sun gama akan ka kaurace masa ka kai ma'amala da shi ka kauce masa to fa har ya juzu sai shi wasu mai ke cewa to ya halatta hijranu zulmi da atil makruhati kaure cewa ma abocin bid'a ta karahiya wacce idan mutum bai aikata ba a bashi lada in ya aikata ba za mu sauko ba to shi ma yanzu wannan in kauce masa shi ma kamar yadda zan kaucewa mai aikata bid'a ta haramu shi ma kaurace masa wajibi ne ko ba wajibi ba ne shi Usman dan Bode ya bar ayar tambaya. To ga nan bai baka a duhu ba zai ci gaba kuma ya baka amsa. Saboda ya ɗauka shi shehinka ne kai kuma ɗalibin ilimi. Ka ga ba ya baka a duhu ba. Ina koya maka yadda ake abubuwan. Sai kuma ce to kultu in ce to sai in ce. Aljawabu kama kala fi ta'lisil idwan zahir risalati ijranu مرتكبها لقولها والهجران جائز هجران ذي البدعة انتهى sai fara da magana a farko wanda irin wannan idan ba ka bi malamai kana da nutsuwa da gane ilimi ba anan ma yake kai ba sai shi Usman da wanda yake cewa sai na ce kwan jawabi shine kama qala fi ta'lisil ihwa kamar dai da faɗa a cikin wannan littafi na tsarkake yan uwa yace zahirul risalati mabayyanin da ya aikin shi ne hijranu murtakibiha kauracewa mai haikewa bid'a kaga nan ba ka ya tsaya kauracewa mai haikewa bid'a sai ya tsaya nan shi amma ya kafa hujja yace li qauliha saboda fadinta wai ma'ana akan bid'a wal hijranu kaga shi kaura jaizun halal ne kaura ma gaba daya halacci to haka ne hijranu zil bid'ati kaura cewa ma abocin bid'a halal ne kaga sai ce inta to kaga idan baka bin ilimi ga masu ilimin alatsi can farko da yake cewa hijranu mutaqibiha kaura cewa mai aikata bid'a halas ne to kenan kashe-kashen bid'a da yi shine wanda suke da'awar suna hana bid'a da hana abin daga jin wannan kenan to ba za a duba kamar yadda na faɗa a je a duba ai dole sai an nemi wacce daga ciki yawwa ita ce ansar da ba a yi sai a ce ai an ce kullu bid'atu dalala dukkan bid'a ba ta ce an fahimta an gane ko to kamar irin wannan kaga da ya faɗa din nan yake cewa kauracewa murtaki biha mai yin bid'a mai hawa kan bid'a ya halatta an fahimta to ka tsaya akan haka sai ka tabbace shi Usman Dawud ya ce kauracewa mabocin bid'a ya halatta amma ka manta shazin nan ya karantar da kai wani irin gobarwa ce bid'a ake cewa da kai ga gidajenta ashe da ya faɗa maka wannan ina nufin kauracewa ma'abocin bid'a mummuna halal wacce ba mummuna ba ce wannan shine hasbu ma yulahu jaizun kamata in zai duba almani ita kuma a shafe maka abin da ka gane ya tabbata ai halas ne alaga ta malam ba ya an saki fahimta ba
to wa ƙara yanzu ina jin ragowar baɗe ne mu kai bani to alhamdulillah amma dai na da kyau wurare irin wannan a lura da su da kyau domin da abin da ya zo kana kan basira ba wai ta ra'ayin wani ba a'a magana ta ilimi Allah ya sa mu dace alaga kuma ai shi ne magana ɗin a ruku da duru ke zama kamar magana da dai magana da zuwa kan lasifika cewa da kwankwame ne ya ce an gani amma kuma yanzu ka ga ta cikin kuɗi a nan na kuma ma yanzu akwai wata ma da ta kai girman wannan ba to aka shi ma kamar carbintin ana yi da na kota ma'ana na itace aka da na roba aka da ma gashi har wannan na lambobi na daddanna a fahimta to dukkanin su matafiyar su duka guda ɗaya ne in ma bid'a ce shi carbin to wanne daga ciki ai ne babban magana wanne daga ciki mun san abin da manufar jalbi take tafiya kidaya abin da kai shi ko kidaya abin da kai ba haramun bai ɗaya kenan to a zamanin sahabbai ma an samu ma shi sa ake rikici wasu ma suke cewa shi jalbi gaba ɗaya ba za a ɗora shi akan maganar bid'a ba sai dai idan za ka yi magana canza shi daga kaza zuwa kaza ne da bid'a to in canza shi daga kaza zuwa kaza bid'a ne to amma wacce daga ciki sai a nemi ajinta ina fata an gane karatu amma asalin a zamanin su sun yi lissafi za ka ga sahabi ya ɗebo gurma dan dabino ma'ana ƙwallon dabino idan ya ɗebo zai zube a gabansa ina karanta sunan Allah ko ina wani lazimi ko na salati zai rika ƙidaya da wannan gurma dan dabino har ya kasance ma a cikin masallaci wani za ka samu gurbin da yake zuba da shi zai ɗan ɗaga wani wuri ya zube shi in ya dawo rawa abin da yake sallar sai ya ɗebo in ci gaba wani ma tilawa yake yi da kidaya abin da yi da irin wannan to kaga menene ma'anar wancan kidayawa me ma'anar canbi kidayawa so da ka ka fito wancan fuskar ma ba za ka ce wato kai tsaye bid'a ne ba canbi sai dai ka ce a'a canza yi daga laice zuwa na roba zuwa na kaza shine bid'a to mun ji wanne bid'ar wannan aji dole ka kai shi akan bid'a muhassani tunda menene ba da najasa aka yi shi ba da abu ne mai tsafta aka yi shi kuma dan me aka yi shi dan lissafi kuma lissafin nan ya zo da dama a cikin umarni na shugaba sallallahu alaihi wasallam zai umarni a karanta salati kaza yakan ce ku karanta 70 ku karanta 100 domin ni ma na karanta zai zuwa sunan Allah zai ce ku karanta 30 ko ku karanta 11 ko ku karanta 100 domin ni ma ina yi to duk wannan tun da har aka ambaci adadi to ashe ana son ka lissafa adadin ashe shi ma lissafa adadin ba laifi ba ne to in dai lissafa adadin ba laifi ba ne ka zo da abin lissafa adadin mutukar wannan abin lissafa adadin ba najasa ba ne ba kuma abu ne da aka sa masa zinare da aka haramta namiji ya amfani da shi ba to duka wannan sai ka ga cewa a cikin ilimi babu wani abin rikici a ciki babu wani abin da zaka ce bid'a amma ka ce bid'a ce amma wacce iri daga ciki wannan shi ne bayani na'am wannan question to وإن قريشا أيدوه وسكروا وشق له زلجه بدرا مؤسما ورد له شمس وأيدى قلوبها وإذ كذبوا محكما وهدم عذابا برمية كبه فيا
بالسيف يأتي البدر من كان أجرما. yace wa inna quraisha shehu ibrahim ke ce ana ba mu labari matsayi da yadda manzo Allah ya taso da shi saboda baiwa da daraja da Allah ya bashi da so da Allah yake masa da fifita da Allah yake masa wannan matsayin da baiwa da fifita da Allah ya masa ta ja masa abubuwa da yawa wanda yake na wulaƙanci da na tozarci da na faɗin mun san asalinsa kamar yadda karatun baya da muka yi magana da yawa nake magana idan za ka yi magana a kan darajar shugaba sallallahu alaihi wasallam duk ilimin kan kana so ka kubuta to ka sa ilimin a baya kaunin manzo Allah ka sa a gaba idan ka sa ilimin a gaba kaunar manzo Allah a baya ba za ka ba manzo Allah girman da ya cancanta ka ba shi ba. Domin misali da yawa na faɗa na ce shugaba sallallahu ya tashi a Makka ya tashi an haife shi a gida na Qurayshawa kuma a sannan akwai makota don cizawa maza da mata sa'annan mahaifa da ‘yan uwa wanda sun cancanci yayi sun cancanci ƙanye. To kaga sanin tarihin wace ce ya ta mata shugaba, wane ne mahaifi na shugaba, daga ina suka taso, da aka yi aka same shi, da yadda aka ɗauke shi, da yadda aka haife shi. Ai duk waɗannan da na faɗa a baya sun fi ka sani domin su ne abin da ake cewa ra'ayal aini wa ra'asar ra'asi, wato ganin ido da kuma haddarka. To idan da ilimin sanin abu shi ke sa ka girmama shi, shi ke sa ka ba shi matsayi, da sai in ce waɗannan da suka fi ka sanin roman abin da asalin abu da sai su fi ka girmama manzon Allah. Ai ilimi ne da tarihi, su rubuta ma da ya tashi a kaza, da sama ya tashi kaza, abu kaza kaza. Amma wannan ilimin sai ibayi zuwa kuma saggara shi da wulaƙanta shi da rage mata daraja da hamma a halaka a kan bai cancanci a bashi wannan matsayi ba. Wanda kuma har gobe shi sa nake cewa kaga ilimin nasu bai musu amfani ba, bisa shi ke cewa fa ilimin Quraish bai musu amfani wajen bashi girma ba da samun albarkar shi ba. To da soyayya suka gabata ba, don suka gabata soyayya za su ga Allah ne iso shi, ice ya fi son shi da kowa, to sai su fifita sansa, sai su amfani da ilimin sanin tasowarsa sai su ga cewa tashin shi ba irin nasu ba ne. Saboda mai son ya rufe su gane cewa su irin shi, girmansa ba irin nasu ba ne. Saboda mai Allah ya ga girman ya sama da su ko da sun san nan ga janibin uwa ga janibin uba, ba wannan ake so su kalla ba. A hadafin mai bambancin shi a cikin ku a wajen Allah. To kaga ashe da ilimin ne zai ja zuwa su samu darajar shugaba da sun fi kowa samun darajarsa. To amma sai kasance ilimin da sanin shi ya ƙara mai da su baya. To har gobe kuwa duk wanda ilimin ne yake kumburi da shi, shi ne za ka ji yana sakin baki da nan ce ai annabi ai mutum ne kaza, ai mutum ne kaza, wai ma'ana ya san kaza, ya karanci kaza, ya ga kaza. Ka gane, to wani sai ƙara mai da shi baya, ba zai ga girman shi sosai ba, ba zai ga matsayin shi sosai ba, ba zai tuna wane ne ya girmama shi ba, mahaliccin manzo da ya halice shi ya girmama ba magana wannan tarihi da ya sani ba. Su da haka ake amsa Allah. A ɓangaren hukumu, idan abu hukunci ne za a yi magana a musulunci, ilimi za ka kawo gabanka, a fahimta shi ne za ka hau kan hukunci daidai, amma a janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam san za ka gabata ka dole ilimin baya sai ka da girman manzon Allah. Shi sa kuma hau gobe duk wani mai daraja haka yake,
ko a gidansu ko a unguwarsu ko a garinsu an fahimta to an tashi tarihin a gaban ma ka yabe shi ai uwan shi kaza ai baban shi kaza an fahimta to wannan tarihin yake biya zai ga girman sa to da zai duba kuma matsayin da Allah ya bashi ba irin nashi ba in na ilimi ne ba irin nashi ba in wata baiwa ce ta sanin al'umma ba irin nashi ba in wani daraja ne ya wata addu'a ko in wani abu ne ba irin nashi ba to da zai kalli wannan kuma sai ya girmama shi ina fata an fahimta to ashe ilimin akwai inda ake so ka gabata shi yi ma jagora kar ka tsallake doka ta ubangiji amma a janibin shugaba da janibin ganin mutunci so ake ka gabata soyayya sai kuma ka biyo da ilimin akai yanzu ana kin cewa inda quraisha hakika quraisha ai yahu in ce ko kaji sun aibata shi sun aibata shi wasan garu sun ce ana da ya tashi a gaban mu ka ga dai maganar da yake kenan shi sa shi Ibrahim ke gaya mana ba a samun ganin girman annabi da bashi ruwa da nan Qurayshan ba kabilar sa bace kabilar sa ce to amma saboda suna da ilimin ya akai to wannan ya sa na ilimin ya mu da su baya fa inna Qurayshan haqiqa Qurayshawa ayyabu sun aibata shi wasaggaru sun karanta sun ce ai a gaban mu akai kaza a gaban mu akai amma ko da sun duba wani abu da shi wani ya faɗa ya ce mu shukka da dutsen can badara ya ce wata cikakke ya ce badaru wata cikakke an gano ko shukka ya tsaga zancen wannan sararin samaniya da za su yi aiki da wannan sun san ai mutum da yake nan ba mai daraja irin tasu daraja shi ta daban ce matsayin shi na daban ne to wannan darajar da matsayin daga rabin izzati amma ya sifo da sai ba hankalinsu ya bi idonsu yi musu jagora su san wannan ba abin wasa ba ne an fahimta to sai suka yi aiki da wancan ilimin sai shi wuce cato da ko sun gane lalle ilalla wannan watan cikakke cuka ya tsaga zancen wannan sararin samaniya lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da yawa manzo Allah wata ya tsage masa akwai lokacin da ya kisa na Ali ya dawo ina dawowa sai ke cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rasulullahi nayi latti bai yi sallar magariba ba kuma na sallar fara da tafani an gane sai manzo Allah sallallahu alaihi sai ke cewa baka yi sallah bai ce to subhanallahi an ce kila ma sai na ce ya rasulullahi na so dai in yi ta akan lokaci ya ce to shi ne lokacin naci ne aka ce kabarin gurubin shamsu gashi kuma shamsu ta yi gurubi maza Allah sai yi mata nuni ta tafi ta kai kasa yi mata nuni sai ta tsaro saman ta dawo daidai lokacin sallar magariba sai na Ali ina sallata sannan maza Allah ya nuna sai ta koma wannan kenan da gaba watan ko da ya zo lokacin da su Qurayshan da suka aibata shi ai a wannan lokacin sun ga wata ya tsage akan abin da ya faru a can wajen karar saboda dogon magana ce amma da suka zo daga can da ake ba su labari sai suka ce a wannan sihiri ne karshe sai suka ce idan dai ba sihiri ba ne ga mun dawo kirawo watan yayi yadda muka gani a can matafiyan mu zo yi manzo Allah ya kalle shi a gaban su ba watan shuka da ji shobra shuka zancen watan ya tsaya da sararin samaniya ya to kuma a gaban su da ya zo kuma itin kari gaban shugaba yana tsaye a gudansa shi sai ce kwallo ina gudansa a kamilansa sai da ya zo tsaye a gabansa sannan shuka shi kansa watan sai ya tsage da ya tsage sai rabi ya biyo ta nan ya kiro manzala ya fito ta nan rabi kuma ya kiro ta nan ya fito ta nan suna gani ba sannan sake zuwa gabansa ya haɗe sannan kuma yi magana ice assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah aminci tabbata gare ka cikakken aminci ba irin na kowa ba ya annabin Allah yi zance ya daga harfin da dai yace kuma nabiyallah bi tahqiq sannan bai wa wannan wata umarni ce koma to kaga shi Ibrahim da ke musu ya suna da akari da irin wannan abu to za su girmama shi ne kamar da Allah girmama shi ba za su yi amfani da irin wancan tarihin nasu ba ai a gaban mu ya taso wannan halaka ce
kuma kanin kaga wannan shine ne ga yace wannan dalla bushamsu idawo da rana saboda sai da na'ai shugaban bi sace ina saitacce jini na manzan Allah kanshinsa kuma takobinsa kuma zakinsa kuma awwal shaba farkon ainihin matashi da ya tsaya ina da bai a gaban manzan Allah sai ya ce bai sallar magriba ba dan astaghfirullah ya ce bai sallar asar din ba sai ya ce ta dawo sallar asar ce ta dawo kuma ta dawo kuma ta haska daidai sallar asar ba da rubiya shofra ce bayan ta bai wannan isa ba ta kai isa ba to kai da kai wannan ka kuma kana wani tarihin an auro kaza a kaza inda ka wannan me kake so mulakanci kawai kake so ki ai wannan da an sani to amma wannan da kake gani ya similarity da naka to kuma ka zo man ka same shi a matsayinsa kuma similarity da naka ne to ba ma similarity bai daidai da kowa ba ma daga halittar Allah yasa shon braki ta wani dalilin shamsu wato an dawo da rana saboda shi ko ayi gurubiya daidai ba wata wa idan kan zabu yayin da suka karyata sannan aka yi kada an zala da haƙu lalle ubangiji ya saukar da wannan komowar tata ko kaman abu hukuntawa ya ce ki bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in mu kam ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na to alhamdulillah lafiya